Adawa mai ƙarfi tana ci gaba da ɗaukar hankali tsakanin tsofaffin gwamnonin jihar Kano guda biyu, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da takwaransa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ya kasance tsohon mataimaki ne ga Sanata Rabi'u Musa Kwankwason a yayin gudanar da mulkinsa a shekarar 1999 zuwa shekara ta 2003 da kuma shekara ta 2011 zuwa shekara ta 2015 kafin Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya kasance zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano na tsawon shekara 8. Dr. Abdullahi Umar Gandujen dai ya soki lamirin Kwankwaso ne bisa yadda gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf take ɗaukan 'ya'yan talakawa zuwa ƙasashen ƙetare domin ƙaro karatu, inda a jiya Litinin ne Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya ƙaddamar da taimakon mahaddata Kur'ani da za a ɗauki nauyin karatunsu tun daga matakin firamare har zuwa jami'o'i na cikin gida Najeriya da kuma wajajen da ƙasashen ƙetare. Sai dai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya soki lamarin, inda yake ganin cewa ba abin da ya kamata Sanata Rabi'u Musa Kwankwason ya yi ba kenan. Dr. Abdullahi Umar Gandujen ya ce Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana tuzurta iyayen yaran ne, yana nuna musu ba za su iya ba ko kuma ba su isa su ɗauki nauyin 'ya'yansu ba. Sai dai wasu masana suna ganin cewa abin da Dr. Abdullahi Umar Gandujen yake adawa ce da kuma hassada da tsarin da Kwankwaso ya kawo na ciyar da al'ummar jihar Kano gaba da kuma taimakon wanda ba shi da shi. Domin kuwa duk wanda ya taimaki iyayen wani domin su ɗauki nauyin karatun 'yansu, musamman ma gwamnati ta ɗauke musu yadda za su gudanar da biya wa 'ya'yansu karatu, lallai ya yi abin da ya dace. Tun bayan da Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayar da sanarwar cewa lallai za a ɗauki nauyin mahaddata Kur'ani a faɗin jihar, aka fara ganin dandazon mahaddata Kur'ani daga ɓangarori daban-daban na ƙananan hukumomi 44 na faɗin jihar Kano. A jiya Litinin dai an tantance ɗaliban kuma an ba su fom yadda za su dawo da shi, kuma a kira sunansu sannan a tabbatar musu da matsayarsu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wanda ake ganin gwamnatinsa ce ta lalata harkokin ilimi da kuma taimakon wanda ba shi da shi a baya, tuni ya soki lamirin da yake cewa gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma mai gidansa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso suna neman su gurɓata sannan su shagaltar da 'ya'yan mutane, cewa komai sai gwamnati ta yi musu. Sai dai wasu suna ganin cewa abin da Sanata Rabi'u Musa Kwankwason yake yi da shi da injiniya Abba Kabir Yusuf shine abin da ya kamata a ce kowane shugaba ya yi domin ya samu soyayyar talakawansa. Domin kuwa gwamnati yana da kyau a ce tana ba da ilimi kyauta tare da taimakon wanda ba shi da shi. Don haka gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf tare da jagorancin mai gidansa injiniya Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, abin da suka ɗora kai kenan kuma suke gudanarwa a faɗin jihar Kano. 'Ya'yan jam'iyyar APC suna ci gaba da ƙalubalantar jagoran jam'iyyar NPP na ƙasa, wato Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kuma tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa, bisa yadda yake gudanar da al'amuransa kuma ya mai da hankalinsa a Kano. Sai dai wasu suna ganin cewa Sanata Rabi'u Musa Kwankwason wannan abin ba sabo bane a wajensa, sai dai 'yan adawa da ya tara. Domin kuwa ko da gwamnati ko babu gwamnati, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso mai taimakon mutane ne, musamman ma ta fuskar ilimi. Don haka ake ganin cewa Rabi'u Musa Kwankwason ya kamata ya zama abin kwaikwayo tare da gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf. Kamata ya a ce sauran gwamnoni su yi kwaikwayo da yadda gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma jagorancin mai gidansa suke gudanarwa a faɗin jihar Kano. Yanzu dai al'umma da dama suna ganin cewa jihar Kano sai son barka tun bayan da injiniya Abba Kabir Yusuf ya ɗare kujerar gwamnan jihar Kano, inda kuma ake ci gaba da kwararo musu ayyukan alkhairi. Suna ganin cewa kalaman tsohon gwamnan jihar Kano, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje, babu komai sai tsantsar hassada da kuma ganin abin da ya kasa gwamnatin injiniya Abba Kabir Yusuf take yi tare da jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso.